rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen Najeriya da na kudu da na arewa baki daya, mune muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda musulunci ya yi tanadi ga kowa. Muna amfani da wannan dama mu ce muku ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna MS Utai TV da Utai Entertainment TV. Za mu dinga saki muku dukan abin da kuke bukata na comedy da kuma na wa'azi da sauransu dai. Za mu yi amfani da irin wannan dama domin mu sanar muku cewar waƙar da kuka daɗe kuna nema Nanan Stew za mu saki muku ita ranar 1 ga watan ƙaramar sallah. Za mu saki muku ita ranar 1 ga watan ƙaramar sallah. Waƙa nan da kuka daɗe kuna nema Nanan Stew, Nanan kin ci amana ta biyu, za mu saki muku ita ranar ƙaramar sallah, ranar hawan idi. Sannan kuma muna amfani da wannan dama domin mu sanar muku da cewa Utai Musical Studio za a yi gagarumin biki na buɗe wannan studio ɗin, domin da baya muna koyar aiki ne, to yanzu kuma alhamdulillahi aiki an iya. Za ka zo za a haɗa ma kiɗa a take, za a yi ma waƙa a take. Don haka za a yi biki na buɗe studio. Sannan akwai ankon riga da aka fitar da za a yi. Idan kana bukata sai ka kira mu a wayannan lambobi namu wanda za ka gani ga sunan a bakin screen. Sannan kuma kawai dai ku kasance da tashar mu ta MS Utai TV da Utai Entertainment TV. Duk wani abu za ku dinga samun su. Bisalam. Nanan sidan Allah ji haƙuri, mai nadama ba kaɗan ba. Hakuri zuciya ce ta ingiza ni na ɗau hukunci da wuri. Nutsuwa daidai da zari na ga bai kamata na miki hakan ba, ya kamata na ɗau hakuri. Kwaikwayon annabi Muhammadu dan babba. Haƙuri ayyana da rana, halin ma'aiki ba wasa ba. Wanda giri haƙuri ai wallahi